To alhamdulillah rabbil alamin kamar yadda ake gani wato nan muna nan a wato anguwar Tidinyola inda aka saba wannan aiki wanda da yanzu aka gashi nan guri sauran al'umma na ta kokarin bibiyar yadda za su ainihin kowa ya karɓi nashi a daidai wannan lokaci wanda ake tafa fituka gashi nan ana ta arrange akan wanda da kusan mutane ne dankam suna nan tili-tili daban da wanda kusan over 500 700 plus a pence gadin shi nan kamar yadda ake gani ana ta kokarin gudanar da wannan abu a daidai wannan lokaci.